عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. أطيف سرى أم أن ركبي يمما مواطن خير. وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. الباب الأول بابين فرقه في ثناء الله تعالى عليه أجتين يبدأ الله سبحانه وتعالى يجريشي وإظهاره عظيم قدره لديه يقوم بينا ورسا وتبينا ورد الله سبحانه وتعالى يهي إلى ممثل manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajensa. Ilam ayi sani annabi kitabillahi al-azizi cewa a cikin littafin Allah mabuwani ayatun kasiratun akwai ayoyi masu yawa fasmuhsatan bi jamil dhikr al-mustafa sallallahu alaihi wasallama wacce ta bayyana wato kyakkyawan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa adda mahasinihi da kuma kididdige kyawawansa wa ta'zim amrihi da kuma girmama lamarinsa wa tanwihi qadarihi da bayanin matsayinsa ita matna minha ala ma zahara ma'anahu mun dogara daga cikin ta a cikin waɗanda ma'anoninsu suka fito fili wa bada fahawahu abinda suka kunsa ya bayyana wanda ma'ana zalika bi asharati usulin muka tattara wannan a cikin fasala guda 10 wato domin kamar yadda malamai suka ce ai kusan duk ayoyin alqur'ani ma yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ma wanda shehul islam shehu ibrahim yas radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi yana cewa salli ala man umaru lam yadrihi wasuwaru madahul lahu min al-ali kai salati akan wannan wanda sai na umar ma bai gaba sanin hakikaninsa duka ba kuma wanda wato duk surorin alqur'ani da kake gani yabo ne da Allah ya yi masa daga koli can sanadin samaniya Allah ya bai shi ya saukar da su to saboda ka gani a nan shehu yana nuna cewa ma ayoyin alqur'ani ga baki ɗaya ma yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne shi yasa shi alƙali iyadu ya ce a cikin wannan babu mun ke kwantu wato mun isu da waɗanda ma'anarsa ta fito fili ayoyin da a fili karar kowa ji ya san yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma akwai waɗanda sai an yi bayani sannan za a gane cewa yabon na الفصل الأول فصلي نفرقو بما جاء من ذلك مجيء المدهي أشكن أبن ديزو أشكن ودنن واتو مزوا إرن تيقو والصناعي تيقو دي وتعداد المحاسن تكيد الدقي كاوا واتو أنزل بيان آيوين دسكزو واتو سنا بعد معنى يقو كمزالة صلى الله عليه وسلم da kuma kididdige kyawawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa qawlihi ta'ala kamar fadin Allah subhanahu wa ta'ala qad ja'akum rasulun min anfusikum yace hakika manzo ya zo muku daga cikin kawunan ku malan samarqandi ya fada wa qara'a ba'dhum wato wasu malaman ma sun karanta da cewa min anfasikum wato daga mafi tsadarku wato da kad ja'akum rasulun min anfusikum hakika manzo ya zo muku daga cikin kawunan wato wasu malaman tafsiri suka ce daga
kawunan ku larabawa. Wasu malaman tafsiri suka ce a daga cikin kawunan ku mutane, bai zo mala'ika ba bai kuma zo aljani ba. To wannan yabo ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wani wato kamar yadda malam Samarkandi yake faɗi, yana cewa akwai waɗanda suka ce ma wato suna karantawa min anfasikum, wato daga cikin mafiya tsadau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi daraja ne daga cikin ku, ba wai yana daga cikin mafi daraja ba, a'a shine mafi daraja din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abinda ayat take nufi kenan, an bi ta wannan qira'a yana nufin cewa hakika Allah ya aiko muku da manzo wanda ya fi dukkan ku daraja. Na'am, bi fatahil ba'i da yi wa fa'i fataha a ce min anfasikum, wa qira'atul jamhur bil dhammi, amma qira'at jumhuri dan ma suke ce min anfusikum. qala al-faqih al-qadi Abu al-Fadl, malam masanin fiqhu al-qadi Abu al-Fadl ya faɗa yace faqahu Allah ta'ala, Allah madaukaki yayi masa katar, a'lama Allah ta'ala al-mu'minina aw al-arabi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu'minai ko kuma ya sanar da larabawa aw ahli makkah, ko kuma ya sanar da mutanen makka, aw jami'an nasi, ko ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da dukkan mutanen duniya. ala ikhtilafil mufassirina, Wannan fa akan sassafawar malamai ne masu fassara. Wasu su ce Allah yana magana da mu'minai ne, wasu kuma su ce Allah yana magana da larabawa, wasu ce Allah yana magana da mutanen makka, wasu ce a Allah subhanahu wataala dukkan mutane yake yi wa magana, yana gaya musu yana cewa min al-muwajahati bi hadha al-khitabi, wato manil muwajihi bi hadha al-kitabi, wa ake fuskanta da wannan magana, wa Allah yake yi wa magana, larabawa ne ko mutanen makka ko kuma muminai kawai ko ma dukkan mutanen duniya. Malaman tafsiri sun sassafa daga ina ne? Wace? malaman tafsiri sun sassafa annahu ba'asa fihim rasulan, cewa shi Allah subhanahu wataala ya aiko manzo a cikin su, min anfusihim, wato daga cikin kawunan su, daga cikin su Allah subhanahu wataala ya aiko manzan, ya arifunahu, sun san shi, wa yatahaqqaquna makanahu, sun tabbatar da matsayin shi, wa ya'lamuna sadaqatan wa ya'lamuna sidqahu, sun san gaskiyar shi, wa amanatahu, da amanarsa. Domin ai kamar yadda ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shahara da amana da kuma gaskiya a tsakanin larabawa ga baki daya, kamar yadda aka faɗa lokacin da wato larabawa suka jaddada ginin Ka'aba. To da suka zo za su dau Hajar al-Aswad su maida shi a wajensa a cikin Ka'aba, sai suka yi sabani. Kowace kabila tana so ta zama ita ce ta samu wannan ɗaukaka ta ɗaukar Hajar al-Aswad a liƙa shi a cikin Ka'aba. To da suka yi sabani a tsakanin su kamar za su yi yaƙi, sai manzo Allah sallallahu alaihi sai suka yi ittifaqi akan cewa mu sanya duk wanda ya shigo mana ta ƙofar masallaci ya zama alƙali a tsakaninmu. Saboda haka sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya shigo ta wannan ƙofa. Sai suka ce hazal aminu radina bihi hakaman, ai wannan amintacce ne, mun yadda da shi ya zama alƙali a tsakaninmu. Saboda haka dukkan larabawa sun yadda da amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gaskiyarsa. Saboda haka ne ma ya zama duk wani mai ajiya da yake so ya bayar ta kubuta, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wannan ajiya. Na'am, fala yattahimunahu bil kadhibi, ba sa zargin sa da yin sarefa wa tarkin nasihati lahum, ko kuma barin gaya musu gaskiya, li kaunihi minhum, saboda kasancewar sadan cikin su, ma'ana ganin ya fito daga cikin su baya kin gaya musu gaskiya, duk da kasancewarsa ɗaya daga cikinsu in sun yi abin da ba daidai ba zai gaya musu.
وأنه لم تكن في الأرض قبيلة kuma cewa babu wata kabila a cikin larabawa إلا ولها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولادة أو قرابة sai dai cewa akwai haihuwa a cikin ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kusanci wato kenan kaga sun yadda da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana da dangane a cikin dukkan kabilan larabawa ta wata fuskar wato da ne ta wata fuskar kuma dan uwa ne وهو عند ابن عباس وغيره to saboda haka ma a wajen malam dan Abbas da waninsa ma'anar wannan fadin Allah subhanahu wata'ala إلا المودة بالقربى da yace illal mawaddata fil qurba wato qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba ka fadi ya rasulullahi ka ce ba na neman wani lada daga wajen ku akan qur'ani da na kawo muku ko kuma akan musulunci da na kawo muku sai dai kawai abin da nake so ku kaunaci dangi na وكونه من أشرفهم da kuma kasancewarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mafiya daukakar su وأرفعهم mafi girman su وأفضلهم mafi fifikon su على قراءة الفتح idan ka karanta fata kenan ka ce min anfasihim wato daga mafi daraja ku da girman ku da daraja da fifikon ku هذه نهاية المدح to ai wannan kai iyaka ne a cikin yabo Allah subhanahu wataala yace Allah ya aiko muku manzo daga cikin mafi daraja a cikin ku ai wannan yabo ne mai girma an kure ma yabo kenan ثم وصفه بعد ba'da sannan kuma bayan haka Allah ya siffata shi بأوصاف حميدة da siffofi ababan yabo وأثنى عليه بمحامد كثيرة kuma ya yabe shi da ababan yabo masu yawa من حرصه على هدايتهم daga ciki akwai wato tsananin dagewarsa akan shiryar da su yana kiransu zuwa ga shirya su kuma suna maida masa da jafa'i da azaba da wahala amma manzon Allah bai bari ba a wani lokacin ma idan suka yi masa wani irin wato jafa'in wato wanda ya kai har suka zuban masa da jini manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce Allah bai aiko ni mai tsinuwa ba ina fatan daga cikin ku Allah ya fitar da waɗanda za su imani da shi su bauta masa ورشدهم da kuma shiryar su وإسلامهم da musuluncin su وشدة ما يؤتم ma ya anatahum ما يعنتهم da tsanantar abin da yake takura musu yake yi musu tsanani yake cutar da su ويضرهم بهم في دنياهم yake cutar da su a duniyarsu وأخراهم da lahirarsu وعزته عليه da yi da tsananin wannan abu wa ra'afatihi da tausayinsa wa rahmatihi da jinkansa ga muminansu wato bayan ma Allah subhanahu wataala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum na turo muku manzo daga cikin mafiya darajar ku to kuma daga nan ma Allah ya ci gaba da yabansa ya rinka faɗin cewa bil mu'minina raqubur rahim yana da tsananin tausayi da jin kai ga mu'minai kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu labari yace duk wani abu wanda zai takura musu wato wannan abun yana masa nauyi yayi masa tsanani ya dame shi قال بعضهم wasu malamai suka faɗi suka ce أعطاه اسمين من أسمائه Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunaye biyu daga cikin sunayensa رؤوف رحيم wato rahufu da kuma rahimu wato mai rahama kuma mai tsananin jin kai wa mislahu fil ayati al-ukhra kwatankwacin wannan yana nan a cikin wata ayar قوله تعالى inda Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم hakika Allah subhanahu wataala ya yi baiwa ga mu'minai yayin da ya aiko musu manzo daga
cikin kawunan su wato bai aiko musu wato daga cikin aljanu bai aiko musu daga cikin mala'iku ba sai ya aiko musu irin su larabawa kamar su domin inda ya aiko musu aljanu to koyi da shi sai ya yi wahala inda aljani aka aiko musu koyi da shi zai yi wahala amma Allah subhanahu wataala ya aiko musu irin su kuma balarabe mai al'adu irin tasu to wannan baiwa ce Allah ya yi wa larabawa wa bil ayatil ukhra a cikin wata ayar ma huwa allazi ba'atha bil ummiyina rasulan minhum wato huwa allazi shine Allah wanda ba'atha bil ummiyina ya aiko ummiyawa rasulan manzo minhum daga cikin su wato ummi irin su domin inda ya aiko musu wanda ba ummi ba to shikenan sai su rika cewa ai wannan dama ya wuce mu ba za mu iya koyi da shi ba to saboda haka Allah sai ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam siffarsa daidai cikin irin na mutane ne amma can ciki wato kuma ba mutum ne ba wa qawluhu ta'ala da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kama arsalna fikum rasulan minkum kamar yadda ya aiko muku manzo daga cikinku wato duka waɗannan ayoyi suna nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga cikin larabawa irinsu kuma mutum irinsu ba aljani ba kuma ba mala'ika ba وروي عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه أرويته دق علي بن ابي طالب الله يقال يرضى دشي في قوله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم دق منزل الله صلى الله عليه وسلم في قوله تعالى أشكم فتن الله مدوككي من أنفسكم daga cikin daga cikin irinku daga kawunan ku qala Ali bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace nasaban wa sihiran wa hasaban wato nasabar ku kuma surkutakakku da kuma daukaka irin taku wato aka aiko muku wanda daga cikin nasabar ku ne kuma wanda kuke surkutaka da shi kun auri nashi ya auri naku kuma wanda kuke da daraja abun fada mai daraja iri daya laisa bi abaki milladun adama sifahun yace a cikin iyayena tun daga annabi adama har zuwa kaina babu wato abin da yake lalata kulluha nikahun dukkan sa aure ne bayan aure ba a samu wanda aka haifa ta hanyar zina ba قال ابن الكلبي مالك كلبي يفدا كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم من ناربوتاوا منزل الله صلى الله عليه وسلم iyaye mata guda 500 wato wasu malamai suka ce aitin daga kamar yadda malaman nasaba suka faɗi suka ce daga ma annabi adamu har zuwa kan ma adanamu cikin kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai iyaye mata ba su wuce guda 57 ba to amma shi ibn al-kalabi anan yana nufin hadda iyaye mata wato ƴaƴan yayye da ƴaƴan yan uwa duka yin diddige ya hada wato shi tsarkin bai ma tsaya akan layin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ba har ma ƴan uwan shi ma da duk wasu waɗanda suke makusantan shi sai ya zama cewa dukkan su wato masu tsarki ne kuma tsarki ne ya samar da su amma wajadtu bihim sibahan ban samu wato lalata ko kuma zina ko daya a ciki ba wala shay'an mimma kana alayhi aljahiliyatu ko kuma wani abu daga cikin abinda jahiliya take a kai domin akwai wani aure a zamanin jahiliya wanda shi ba zina bane amma kuma yayi kama da zina shine idan mutum ya rasu to a cikin matansa ƴaƴansa wato za su yi auren matansa waɗanda ba shi ne ba mana ba su ne iyayensu ba duk macen da ba ita ce ta haife gaba duk da matan mahaifinka ce ka iya aurenta to ko da irin wannan ba a samu ba a cikin wato jerin iyaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama وعن ابن عباس رضي الله عنهما an karbo daga Abdullahi dan Abbasin Allah ya kare yarda a gare su في قوله تعالى a cikin fadin
fadin Allah madaukakin sarki da yace wa taqallubuka bis sajidin da yadda ka dinga jujjuyawa a cikin masu sujjada. Abdullahi bin Abbas yace nabiyyin ila nabiyyin wato daga cikin annabi zuwa wani annabi hatta akhrajtuka nabiyyan annabtar da kai kana annabi wato iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dukan su annabawa ne daga annabi sai kuma annabi zuwa annabi aka zuwa aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala Ja'far bin Muhammadin malan Ja'far dan Muhammad ya faɗa علم الله تعالى علم الله تعالى Allah madaukaki ya san ajaza khalqihi an da'atihi gajiyawar halittarsa daga yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya wa arrafahum zalika sai ya sanar da su haka kai alamu annahum la yanaluna safwa min kalimatihi saboda san cewa ba za su samu wartsaka ko kuma garai daga hidimtawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Aqama bainahu wa bainahum makhluqan bistinsihim sai ya tsaida wato Allah subhanahu wataala ya san gajiyawar halitta daga yi masa shi Allah subhanahu wataala biyayya saboda haka ya sanar da su ya sanar da su cewa wato in dai tsakanin shi da su ne Allah da halitta ba za su iya taɓa samun wani wato kyan zuciya ta hanyar hidimta masa ba saboda haka Allah sai ya tsaye da wata halitta tsakaninsa da su min jinsi fi surati wato ita wannan halittar irin jinsin su ce a hoto almasahu min na'ati kuma ya daura masa daga cikin sufofinsa shi Allah ya daura wa wannan halittar wato tausayi da kuma jin kai wa akhrajahu ila al-khalqi sabiran ya fitar da shi zuwa ga halitta wato ya zama jakadansa sadiqan mai gaskiya waja'ala da'atahu ya sanya biyayya gare shi biyayya ce gare shi shi Allah ta'ala kuma dacewa da shi wannan halittar tasa dacewa ce ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala Allah madaukaki ya faɗa ya ce man yuti'ir rasul faqad ata Allah duk wanda ya bi manzo to hakika ya fa Allah. Malamai suka ce ai biyayya iri ɗaya ce domin zaka ga wato anan ta zo na kira a can ma ta zo na kira irin biyayyar da ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala irin ta ake yi wa manzo shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a wani wurin ma yake cewa to in ma ba ku bi shi in kuka bi shi to kun shirya. wa qala Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin to ba mu aiko ka ba sai dai dan ka zama rahama ga dukkan mutanen duniya ko dukkan halittar duniya domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba rahama ne kawai ga mutane ba a rahama ce ga mutane kafirunsu da musulmansu da kuma dabbobi da bishiyoyi da ba dukkan halittun duniya. qala abubakar ya faɗa Muhammad bin Dahir sunan shi Muhammad dan Dahiru bayyana Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama Allah subhanahu wa ta'ala ya kawata manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato yayi masa ado bi zinatir rahmati da adannan na rahama wato ya dau rahama yayi masa ado da ita kana kaunuhu rahmatan wa jami'u shama'ilihi sai kasancewarsa wato ta kasance rahama wa jami'u shama'ilihi kuma dukkan halayensa wa sifatihi da sufofinsa rahmatan alal khalqi sai suka zama rahama ga halitta ga baki daya man asabahu shay'un min rahmatihi wanda wani abu daga wannan rahama ta Allah ta same shi wa huwa an-naji fid darain wato wanda wani abu ta wannan rahama wanda wani abu ta wannan rahama ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shafe shi wa huwa an-naji fid darain shine wanda zai kubuta zai tsira a duniya da lahira min kulli makaruhin daga dukkan wani abin ki wa
gani ba. Allah madaukaki yana faɗi yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga dukkan halittun duniya. wa kanat hayatuhu rahmatan To rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zama rahama, wa mamatuhu rahmatan rasuwarsa ma ta zama rahama. kama qala sallallahu alaihi wa sallama Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, hayati khairul lakum rayuwa ta alheri ce gare ku, wa mauti khairul lakum kuma mutuwa ta ma alheri ce gare ku. wa kama qala alaihi salatu wassalamu Haka nan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, idza arada Allahu rahmatan bi ummatin idan Allah ya nufi rahama ga al'umma da al'umma qadaba nabiyaha qablaha sai ya dauke annabinta kafin ita, wato annabin ya riga ta gaba, waja'alahu laha qaradan sai su sanya ya zama magabaci gare su, wa salafan ya zama magabaci dai, wato duk da dai cewa wato shi malam alkali ya da zai bayani dalla dalla akan wannan hadisi na cewa hayati khairul lakum wa mati khairul lakum, rayuwa ta alheri ce gare ku kuma rasuwa ta ma alheri ce gare ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin cewa idan na rasu duk wanda na rigaya to za a rika kawo mun ayyukan ku ina gani, idan na ga alheri a cikin godewa Allah, idan na ga kuma sabanin haka in nema muku gafara a wajen Allah. To idan kuma ina raye a tsakaninku to ni Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin matuƙar dai ina nan a tsakaninku to Allah ba zai yi muku azaba ba. A cikin alƙur'ani Allah subhanahu wataala ma ya faɗa ka wurare da yawa. To saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya nufi al'umma da alheri sai ya ɗauke annabin ta gabaninta, wato annabin ta yayi gaba ya zama yana nema mata gafara a wajen Allah da abin da ta aikata mummuna, idan annabin nan ya gani sai nema mata gafara. wa qala samarqandi Malam Samarkandi ya ce rahmatan lil alamin wato kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ga al'umma ga halitta ga baki daya, yani lil jinni wal insi yana nufin rahama ce ga aljanu, rahama ce kuma ga mutane, ila li jami'il khalqi kai aka ce ma rahama ce ga dukkan halitta gaba daya. lil mu'mini rahmatan bil hidayati Ga mumini rahama ce da shiriya saboda ya shiriya, wa rahmatun lil munafiqi bil amani min al-qatali kuma rahama ce ga munafiki saboda ya aminta daga kisa, ba za a kashe shi ba saboda a shi munafiki a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kashe shi. Munafiki shine wanda ya koye kafirci ya bayyana musulunci, to ba za a kashe shi ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama sunansa zindiki, hukuncin sa a kashe shi. wa rahmatun lil kafiri bi ta'khir al azabi Kuma rahama ne shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga kafiri saboda jinkirta masa azaba, ba za a yi azaba ba sai an je lahira, saboda Allah subhanahu wataala ya yarda ba zai yi wannan al'umma azaba ba matukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu. To malamai suka ce ai yana cikin mu, wato har bayan rasuwarsa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu, to Allah ba zai yi mana azaba ba. To wannan kamar garanti ne aka ba wa kafirai cewa ba za a musu azaba ba sai an je lahira. qala ibn abbas radiyallahu anhu Abdullahi dan Abbas Allah ya kare Allah gare shi ya faɗa ya ce wa rahmatun lil mu'minina wal kafirina walil kafirina, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga mu'minai, rahama ce kuma ga kafirai, idhubu mimma asaba ghayruhum min al umam al mukallafati domin an yi musu rangwame daga abin da ya shafi wasu su daga al'ummatai da suka sare banda annabawansu, domin sauran al'ummatai da suka sare banda da annabawansu wasu Allah subhanahu wata'ala ya nutsar da su, wasu kuma Allah subhanahu
حكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام an yi hikaya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga malaika Jibril alaihi salam هل أصابك من هذه الرحمة شيء to wani abu ya shafe ka ya taba ka daga wannan rahamar wato kasancewar ni da Allah subhanahu wataala ya ce rahama ce ga al'umma to wannan rahamar wani abu nata ya taba ka قال نعم sai malaika Jibril ya ce كنت أخشى العاقبة ai ni da na kasance ina jin tsoron ƙarshe na tunda naga abin da ya samu wato iblisu domin da iblisu shi ma wato aljani ne yana bautawa Allah subhanahu wata'ala kuma yana da shiga a fadar Allah subhanahu wata'ala ya wuce ma wasu mala'iku amma kuma daga ƙarshe sai gashi ya samu daujiya har Allah subhanahu wata'ala ya tsine masa ya fitar da shi daga rahamarsa sai mala'ika Jibril ya ce to da ni dai ina tsoron ƙarshe na فأمنت لثناء الله عز وجل علي بقوله to saboda haka sai na samu nutsuwa na amintu ba don komi ba saboda yadda Allah subhanahu wataala ya yabe ni inda Allah subhanahu wataala yake cewa ذي قوة عند ذي العرش مكين wato Allah yake cewa zi quwwatin wato mai karfin gaske ne inda zil arshi makin wato mai matsayi ne kuma a wajen ma'abocin al'arshi wato Allah subhanahu wataala kenan tunda malaika Jibril ya ji Allah ya yi masa ne ko sai ya samu nutsuwa hankalin sai kwanta muta'in thumma ani ya ce abun bi ne a cikin sauran mala'iku duk sauran mala'iku suna yi masa biyayya samma amin kuma bayan nan ma amintacce ne akan wahayi to jin haka sai mala'ika Jibril ya samu nutsuwa ya san cewa har ƙarshe wato ba zai samu daujiya ba وروي عن جعفر بن محمد الصادق an yi ruwaya daga Ja'far dan Muhammad as-Sadiq في قوله تعالى a cikin faɗin Allah madaukaki da ya ce وسلام لك من أصحاب اليمين wato salama ko kuma kubuta ta tabbata gare ka daga ma'abuta dama أي بك wato sai ya fassara da cewa salamun laka anan ana nufin salamun bika wato aminci ne kai da zai tabbata ga ma'abuta dama إنما وقعت سلامتهم من أجل كرامة محمد صلى الله عليه وسلم wato kubutar su ko amincin ya auku ne saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama وقال تعالى Allah madaukaki yana faɗi yana cewa الله نور السماوات والأرض Allah shine hasken sammai da kasai قال كأبو الأحبار wato abinda malamai suke faɗi suna cewa a nan wato ba Allah subhanahu wata'ala bane hasken domin ai shi haske wani abu ne wanda idanu suke iya ganinsa suke riskar shi to shi kuma Allah subhanahu wata'ala ba a iya ganin shi ba a riskar shi saboda haka a nan akwai hasku kenan wato Allahu khalaqa nuras samawati wal ardi Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci hasken sammai da kasai to wane ne wannan hasken na sammai da kasai wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne shi yasa ma ayi take cewa masalun nurihi kwatankwacin hasken nasa wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamishkatun kamar dan wato dan gwangwani ne fiya misbahun da aka sanya fitila a cikinsa wato mishkatin kamar akushi ko kuma wani kwano ko gwangwani wanda aka sa fitila a cikinsa wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine hasken kenan da Ka'abul Ahbari ya faɗa ya ce da Ibn Jubair duk suka ce المراد بالنور الثاني ai abinda ake nufi da hasken nan na biyu masalun nurihi din nan محمد صلى الله عليه وسلم anan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake nufi to amma na farkon ma shine وقوله تعالى fadin Allah madaukaki مثل نوره kwatankwacin hasken nan nashi
أي نور محمد صلى الله عليه وسلم hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi wannan dabirin kenan yana komawa zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال سهل بن عبد الله Sa'ad bin Abdullahi Tustari ya faɗa ya ce al-ma'ana abinda ake nufi الله هادي أهل السماوات والأرض Allah shine mai shiryar da mutanen sammai da kasai. ثم قال مثل نور محمد Sannan ya ce to ai kwatankwacin hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama iz kana mustawda'an bil aslabi a yayin da yake aje a cikin tsatso na kakanninsa كمشكاة kamar kamar dan kogo ne da ake sanya fitila sifatu haka wato wannan dan kogo sifar shi kaza da kaza da kaza. وأراد بالمصباح قلبه Wato abinda ake nufi da fitila a nan shine zuciyarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. والزجاجة صدره To kwalban nan kuma da take kare fitilar to shine kirjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. أي كأنه كوكب دري Ai ka ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani tauraro ne mai tsananin haske. ما فيه من الإيمان والحكمة Saboda abin da yake cikin zuciyar shi na daga imani da hikima. يوقد من شجرة مباركة To shi wannan haske ana kunno shi ana yokestin shi daga wata bishiya ce mai albarka. Ai min nuri Ibrahim alaihi salam wato daga hasken annabi Ibrahim alaihi salam alaihi salatu wassalam aka kunno wannan haske. وضرب المثل بالشجرة المباركة Sai aka buga misali da bishiya mai albarka wato annabi Ibrahim kenan domin shine abul anbiya. وقوله Fadin Allah subhanahu wa ta'ala يكاد زيتها يضيء to wato fitilar man wannan fitila shi da kansa shi kadai yana kamar zai yi haske ma kamar zai kama da haske. أي تكاد نبوة محمد صلى الله عليه وسلم تبين Wato annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai kai kamar ta bayyana kanta da kanta linnasu ga mutane. قبل كلامه كهذا الزيت Kamar kin ma tun ma kafin manzon Allah ma ya ce komi kamar wannan mai kenan wanda tun kafin a kunna shi kai ka ce shi da kanshi zai kama haske. وقد قيل في هذه الآية غير هذا To an faɗi wasu wannan a cikin wannan aya wato tana da fassarori kala-kala amma dai wannan ɗaya daga cikin fassarorinta ne. والله أعلم Allah shine mafi sani. وقد سماه الله تعالى بالقرآن Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin alqur'ani في غير هذا الموضع a cikin wannan wurin نورا وسراجا منيرا kuma ya ambace shi haske da kuma fitila mai hasken gaske. قال تعالى Allah madaukaki ya faɗa ya ce قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين haske ya zo hakika haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayani. To anan hasken ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. وقال تعالى Allah madaukaki ya faɗa ya ce يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ya kai wannan annabi lalle mun aiko ka shahidan ka zama mai shaida wa mubashiran mai yin bushara da aljanna wa nazira kuma mai yin gargadi da shiga wuta وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا kuma mai yin kira zuwa ga Allah da izinin Allah din wato an aiko ka yi kira zuwa ga Allah da izini kana da izinin yin kira wa sirajan kuma kai fitila ce munira mai hasken gaske. ومن هذا قوله تعالى Yana daga cikin irin waɗannan ayoyi da suka yi kuma zala sallallahu alaihi wasallama faɗin Allah madaukaki. ألم نشرح لك صدرك Yanzu ba mu yalwata maka ƙirjinka ba ila akhir surati har zuwa ƙarshen wannan sura wato duka yabo ne wato ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alam nashara laka sadrak wa rafa'na anka wizrak mun dauke wani duka wani nauyi daga gare ka allazi an qada zaharaka wanda ya nauyi
بالصدر هنا abinda ake nufi da zuciya anan القلب wato abinda ake nufi da kirji anan alqalbu wato zuciya قال ابن عباس رضي الله عنهما Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yarda a gare su ya fada ya ce شرحه بنور الإسلام wato Allah ya yalwata zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da hasken musulunci وقال سهل shi kuma sa'ali ya fada ya ce نور الرسالة da hasken manzanta وقال الحسن malam Hassan ya ce ملأه حكما وعلما ya cika shi da hikima da ilimi وقيل معناه aka ce ma'anar ma wannan dai ألم يطهر قلبك a ce a shin yanzu bai tsarkake zuciyarka ba حتى لا يقبل الوسواس har ma ba zai karɓi wasu wasi ba ووضعنا عنك وزرك mun sauke maka nauyinka الذي أنقض ظهرك wanda ya takura wanda ya nauyaya maka bayanka قيل abinda aka faɗi aka ce ما سلف من ذنبك abinda ya gabata na daga tarko auladinka يعني قبل النبوة ana nufin kafin annabta to wannan ma anan malam alƙali ya da zai bayani domin shin annabawa ma suna da abubuwan da ake cewa wato tarko auladin ko ma ba su da shi a duk wata aya da ta zo wacce take nuna kamar annabi ma ya yi wani laifi wani annabi daga cikin annabawa ma ya yi wani abu da sabawa ne kamar ba a sa adamu rabbuhu fagwa to zai yi tawili ya kawo fuskoki da zai nuna abin da ake nufi da wannan ayar ba wai laifi ne shi annabi ya yi ba to sannan ma zai zo ya tattauna ya bayani shin isma ta annabawa abin da ake cewa isma katanga da kariya da Allah ya ba su ta rashin yin sabo to tana kasancewa ne kafin annabta ko kuma sai bayan annabta to anan ma zai yi bayani dalla-dalla ya nuna wannan ismar tana tare da annabawa tun kafin annabta har zuwa annabta tana tare da su to saboda haka kaga dai nan ya kawo wata fuska ce kawai ta fassara wa wadana an kawai ziraka mun sauke maka nauyinka allazi an kawo zaharaka wanda ya nauyaya maka bayan kake ta fama da shi ya ma nauyi a baya to sai ya ce abinda ake nufi da wannan nauyin ai su ne tarko aula wato abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wanda dama bai yi su ba yafi qabla nubuwati na kafin annabta domin bayan annabta ai tarko aula din ma bawo wakila arada siqala ayyamil jahiliyyati sai aka ce abinda ake nufi nauyin ranakun jahiliya wato zamanin jahiliya idan ya tuno abubuwan da suke faruwa na bautar gumaka da na sako da fanninnika iri-iri wannan abin yana yi masa nauyi saboda haka ne abin Allah subhanahu wataala ya ce ya dauke masa wannan wakila arada ma asqala zaharahu min ar-risalati hatta ballagaha aka ce kuma a'a abinda ake nufi abinda ya nauyaya masa bayan sa na daga annabta wato har sai bayan da ya isar da sakon annabtar to shine Allah yake cewa mun dauke maka wannan nauyi hakahul mawardi wa sulami malam mawardi ne ya ruwaito wannan da sulami wakila wato aka ce kuma asamnaka mun tsare ka walaula mun baka kariya walaula zalika da ba dan wannan tsari da kariya da muka baka ba la asqalatu dhunubu zaharaka to da zunubai sun nauyaya maka baya akabu samarkandi malan samarkandi ne ya ruwaito wannan wa rafa'na laka zikraka mun daga ambatanka wato kowa wato wato rafa'na laka zikraka mun daukaka ambatanka ko ina ana ta ambatanka ana yabanka qala yahya bin adama wato malam yahya dan adam yace bin nubuwati da annabta ce ta daukaka darajarka da ambatanka wakila aka ce idza zikirta idan aka ambace ni sai a ambace ka din da aka ce la ilaha illallah sai a ce muhammadur rasulullahi fi qawli
zikirta ma'i a ambace ka tare da ni fi qawli la ilaha illallah muhammadur rasulullah a cikin fadin la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa qila bil adhan wal iqamati aka ce kuma a cikin kiran sallah da kuma ta da sallah alhamdulillah alhamdulillah Allah saka da akwai tambaya ne? ya ba shi ne ɗauka abin alaƙa suna yin suna amin amin kama alaƙa ne na malala amin alhamdulillah Thank you.